الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد مسلمي أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدى سادوا wannan yini mai tarin albarka yini na juma'a wanda shine yini na 28 ga wannan wata na 6 a musulunci jimadal akhirah kenan wanda hijira ta manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447 wanda ya dace da 19 ga watan 12 miladiya shekara 2025 wanda da ikon Allah ta'ala muke a wannan masallaci mai tarin albarka masjidun ibn al-qayyim al-jawzi rahimahullahu ta'ala wanda muna karatu ne a cikin littafin minhajul muslim wato tafarkin mutum musulmi wanda kuma muna karatu ne a cikin wato al-fasl thani a cikin babil khamis fil mu'amala wanda wannan fasali na biyu yana magana ne fi sibaqi wal munadala wal riyadati al badaniyya wal aqliyya wanda muka ce fasalin yana da 5 mawadi, yana da maddodi guda 5. mun karanta madda ta farko a sati da ya gabata, mun shiga cikin ta biyu lokaci yayi mana, wanda madda ta biyu in nan a kanta ne karatunmu zai tashi yau, da take magana akan cewa al-maddatu thaniya, madda ta biyu, fi ma yajuzu fi rahnu min anwa'ir riyadati, cikin abin da ya halitta an iya wato sa wani abu na kuɗi cikin nau'ikan ababe na motsa jiki wanda shari'ar musulunci ta yi umarni an iya motsawa, an motsa jiki a ciki, wa ma la yajuzu fihi zalika, da kuma abin da bai halitta a sa kuɗi ba na ɓangaren abin da ya shafi shi wannan tsere ɗin nan ko musabaka ko kuma wato gwabzawa tsakanin abokin wato koyan harbinka ko koyan hawan dokinka ko abin da ya kama da haka. shi ne malam ya ce tajuzu almurahanatu wa akhadhu rahni bila khilafin baina ulama'il muslimina fi sibaqil khayl wal ibli, ya halitta wato ainihin sanya wato kuɗi da kuma karɓar kuɗin da aka sanya a wajen gudanar da ita musabaka ɗin, kuma babu saɓani tsakanin malaman musulunci, amma ya zamanto wannan tseren za a yi ta ne da dawaki ko kuma a yi ta da raƙumma. wa firrimaya, da kuma abin da ya shafi ɓangaren wato ainihin harbi, imma harbi da mashi ko kuma harbi da kibiya ko kuma harbi da ainihin yake da suna a aibin diga a yau. wahiyar munadala, wato rumaya din ita ce dai munadala, zo da ni da kai mu gwabza mu ga wafi zama ƙwararre ni da kai wajen iya harbi, wajen seti, wajen rishin rati, in mun saita kaza da ni da kai wa zai na ɗaya, wa zai rinjaye wani da ni da kai. yace wa dalika li qaulir rasul sallallahu alaihi wa sallam, an ce wannan ya halitta ne saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama da yace la sabaqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin, ba a yadda ba a yi tsere a yi musabaka sai fa cikin abin da ya shafi amfani da raƙumi, a haɗa raƙumma a yi tsere tsakanin mahayan raƙumma, aw hafirin ko kuma doki a haɗa dawaki a yi tsere tsakanin mahayan dawaki, aw naslin ko kuma a haɗa taron maharba
sai a yi tsere tsakanin wane ne ya fi zama ƙwararren maharbi, su wane ne za su zamanto zaratan maharba waɗanda za a ware su, wanda za a ce su ba sa rati, duk abin da suka saita suka hare shi to shi kenan sun gama da shi sai sun kai shi ƙasa. To ana son samun waɗannan, shi kuma manufa daga wannan za mu ji ko mene manufa. Wal muradu min as-sabaqi, abinda ake nufi da ainihin sabaqi din nan, bi fatahi sini wal ba'i ma'an, tare da yi masinin fataha da kuma yi ba'un fataha, wato tare da juna. Yace huwa ma yudau rahanan wa ya'khudhuhu al-fa'izu fi sibaqin aw rimaya. Yace shine abin da za a sa na kuɗi wanda yayi galaba ya ainihin tsere masaura, sai ya zo ya ɗauki wannan kuɗin da aka sa masa, sawa'un cikin ɓangaren abin da ya shafi tsere kan doki ne, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi tsere wajen iya harbi ne. Wa amma ma ada hadhihi min anwa'ir riyadati, amma wanda ba waɗannan ba daga cikin nau'ikan duk inda ake tsere ake musabaka, yace kal musara'a was siyaha wal jari, kamar misalin wato wasan kokowa ko kuma wasan iyo cikin ruwa, ko kuma gudu alal aqdami akan kafa, tseren gudu na ƙasa na kafa, aw darajati, ko kuma akan abin hawa keke ko kuma irin mashina a yanzu, aw sayyarati, ko kuma wanda ake na kan motoci, tseren mota da 'yan duniya suke turawa, da kuma wanda suke na mashin, da wanda suke na cikin ruwa, wannan wanda ake yin wani baso a sa mutane su shigo daga nan zuwa can a ga wanda zai riga. Wa'annan ai kaga ba sa cikin wa'ancan, an gane ku. To sai yace su wa'annan, yace ka hamalil afqali, kamar ɗaukar ababe masu nauyi, ba ana ɓangaren armine ne artel wannan da ake antara ƙato ya zo ya zage ya nuna bala'i ya ɗaga abu da ƙarfin tsiya, to shi wa kasidaki alal bigali wal hamir, kamar tsere akan alfadari ko kuma tsere akan wato ainihin jaki, awar wato zawariki albahariya, ko kuma akan wato ɗan ƙananun wato ababen hawa na teku. Ta hallil masailil ilmiya, kamar warware matsaloli na ilimi, aw hifdhiha, ko kuma haddace ta, wastibhariha, da kuma bayyanar da matsala kaza a fito da ita fili, kowa ya fahimci abin da ake wato so a gani a ciki. Fa innaha wa in kanat riyadatun ja'izatun, ita wannan din duk da ta kasance bangaren abin da ya shafi tsere ne, musabaka ce wadda take halattacciya ce, fa innahu la yajuzu fiha wada'u rahanin, to ita bai halitta ba a sa kudi a ciki. Tun daga abin da ya shafi kokowa ta ƙarfi da ƙarfi, da ni da kai mu zo a ga wane ne ya fi iyawa, tun daga abin da ya shafi iyo cikin ruwa, ko kuma gudu akan kafa, ko kuma gudu akan mashin, ko kuma iya gudu a cikin mota, ko kuma ɗaukar kayan nauyi a gawa ya fi ƙarfi, ko kuma gudu akan alfadari ko akan jaki, ko kuma abin da ya kama da haka na wasan kwale-kwalen ruwa, ko irin yake da suna jirgin, akwai keken ruwa da sauransu wanda ake amfani da shi, ko wanda ake hawa akan nesh, akwai aiduwan da ake amfani da suna nesh, duk wannan shi ma duk akwai shi. To ire-iren duk wannan, in duk da sun kasance su halattattu ne waɗannan, amma ba a sa kuɗi a kansu, wala akhadhuhu ala sahihi, kuma ko da an sa kuɗi, karɓar wannan kuɗin bai halitta ba a bisa zance mafi inganci da malamai suka tafi akai. Wala yuhtaddu, ba a kafa hujja alal jawazi bi musara'atir rasul sallallahu alaihi wa sallama, akan cewa ya halitta saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa yin kokowa da wani mutum da ake kira da suna Rukana bin Zaidin. Annabi ya yi kokowa da wani mutum da ake kira da shi Rukana ɗan Zaid, kafiri ne a garin Makka,
an gane ko annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kokowa da shi, aka ce ya sa raƙumi 100 ko kuma tunkiya 100 ko abin da ya kama da haka 100 da yasa in annabi ya kayar da shi ya ɗauki wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ne kayi ɗaya ya ce abin mamaki kamar wannan ne zai kada ni. Annabi ya sake kayar da shi karo na biyu ya ce a sake, annabi ya sake kayar da shi haka yi su 3 ya ce akwai abin da ma zan kira ka kan shi wanda in na yi galaba a kan shi akwai abin da zan nuna ma banda wannan na mamaki in na yi galaba a kan ka shiga musulunci ya ce a aka ce a ruwaya sai annabi ya ce kaga wani itace ga ya can kaga ya ce ga ya can sai in kirawo shi ya zo nan in kana mamaki aka ce annabi ya ce mai itacen zo kai ice kaza zo sai itacen ya taho ya zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam sa'annan kuma annabi ya ce mai koma da ya koma ya ce tab yanzu bai yi imani ba sai ya tafi wajen mutanen sai yana cewa tab billahi allazi an zo da mutumin da ba ni tsahi iri shi ni ban taba gani tunda Allah ya yi ni babu wanda ya taba sa bayana ya taba ƙasa amma sai wannan kuma ga wani kaza daga ƙarshe dai ya karbi musulunci kamar yadda malamai suka faɗi. To wannan kaga an nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kokowa. Yace fa innar rasula sallallahu alaihi wasallama lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamma sara'ahu lokacin da yayi kokowa da shi wa ghalabahu kuma yayi rinjayi akan sa radda alaihi ganamu annabi ya wato haka ne ko annabi ya mayar masa da dabbobinsa allati ja'alaha rukana wanda shi rukana din ya sanya a matsayin rahanin cewa ga kuɗi na kaza in ka kada ni ka ɗauka lil musara'a wanda za a yi kokowa din wannan ba a kafa hujja da wannan ai annabi ya ansa kuɗin amma da aka yi kokowa bai karba ba kuma annabi ba shi ne yace ayi ba shi yasa a sa kuɗi ba balle ka ce ta fuskar shari'a abin ya taho inda annabi ne yace bari in sa kuɗi sai ka ce to hujja annabi nema da kanshi ya sa kuɗin a ba shi bane wanda ya sa kuɗin arne ne ba kuma aiki da dokar da ta fito daga wajen arne ba a hujja da ita kuna ganewa kamar yadda wani malami daga cikin malamai yake bayani akan kissar imra'atul aziz da take cikin suratu yusuf ko ba haka ba ai ka zan Allah ta'ala cewa inna kaida kunna azim mata ma kircin ko wani iri ne mai girman gaske ne sai ce ai kaidin mata abinda ake nufi da shi soyayya ba ana nufin makirci ba saboda wai mace in tana son ka ne za ta shirya maka ni makircin amma in ba ta kaunaka ba ta maka wannan ba to duba kissa yadda ta taho eske matar sarki ta shirya ma makarkashiya ita bukatar ta ce kawai me yayi ta yi ma sarki a ciki duk da wani zai ce ai mutuncin shi ne take so ta zubas wani zai faɗi haka amma ba shi bane abin da ake magana to ai wanda yace to inna da kunna azim mai wannan maganar shin ta bangaren shari'a yayi magana shi mai rike da shari'a ne ko kuma Yusuf ne yayi magana da Yusuf ne yayi magana sai a ce shari'a ce amma wancan ne yace inna da kunna azim makirtin ku mai girman gaske ne kaga ko ya ce soyayya ne ake nufi da shi mu ba ma kama wannan ba saboda ba wanda magana ta fito ba ta harshen shari'a ba yace kama la yuhtajju kamar yadda ba a kafa hujja bi murahanati as-siddiq li quraish wa akhadhihi ar-rahna kamar yadda ba a kafa hujja da ainihin sa kudin da wato ainihin qurayshawa suka yi ko kuma bi murahanati as-siddiq li quraish wa akadhihi ar-rahna da kudin da qurayshawa suka sa masa sayyidina abubakar kuma da ya galaba ya karbi kudin an gane ko lamma ghalabaha fi mas'alati wato ghalabar rumi lokacin da shi abubakar ya yi rinjaye akan qurayshawa cikin hukuncin abin da ya faru tsakanin rumawa da su da faris fursu da rum sun yi yaƙi tsakanin su ko ba haka ba yawwa wato su farisawa su ne arnan gona rumawa kuma su ne waɗanda suke rike
da addini samawi, su suke rike da addini wanda ya sauka daga sama. To sai aka yi yaƙi tsakaninsu, lokacin sai Ruma suka yi galaba akan waɗancan Farusa. To Ruma su suka fi zama kusa da musulmai, kun gane. To sai aka yi sa'insa, sai su suka ce to in ku waɗancan sun yi rinjaye mun sa kaza, to shi kenan muna nan, ni kuma in waɗancan sun yi rinjaye zan maku kaza misali. To yanzu sai aka samu sai Rum suka yi galaba, Abubakar sai ya amshi kuɗin shi, ya ce fa inna zalika kana fi sadr islam, wannan ya kasance a farkon musulunci ne, ba yanzu ba daga ƙarshe a farkon musulunci wannan ya faru. qabla nuzuli kathirin min at-tashri'i, kafin da yawa daga cikin shari'o'in musulunci su sauka, kaza haram ne ko kaza halak ne, kafin wannan ne aka yi wannan. Amma daga baya musulunci ya zo ya shimfiɗa dokoki, kaza ne musulunci ya yadda da shi, kaza kuma bai yadda da shi ba. Don haka akwai ababen da an yi su a farkon musulunci, mutumin da ya ƙi karatu sai ya ɗauko wancan abin sai ya ce zai yi amfani da shi bayan shari'a ta zo ta tunkuɗe shi ba tare da ya sani. Misali daga ciki, kama abin da 'yan uwanmu masu addinin kiɗa suke amfani da shi, ka san masu addinin kiɗa ai, sufaye 'yan uwanmu sawa'un nan ƙasanmu ko na wata ƙasa, masu addinin kiɗa wanda suke kafa hujja da cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo Madina, mutanen Madina sun tare shi suna cewa ni fala albadaru alaina, ko ba ka bane, min saniyatil wada, haske ya hudo wajen mu ta hanyar saniyatul wada ya zo. Ba haka suke aka ce ana karantawa ba, gashi na rubuce cikin tarihi haka ake faɗi ko? Na'am? Mene ya ce? A 'yan uwa na jini ake magana, 'yan uwa na jini. Dan su addininsu daban, su ba musulunci ba suke, sufanci suke yi. An gane ko? 'Yan uwanmu na jini, wayanda muke zama da su da sunan addini, suke amfani da wannan cewa an tare annabi da kiɗa, kuma annabi bai ce komai ba. To sai a ce an ji haka ne abin yake, haka yake, amma lokacin me da me aka halitta, me da me aka haramta. Lokacin cikin ababe na wajibi abu ɗaya ne tak ake yi, sallah ce kadai. Kuma sallah in kai raka'a biyu tun da sai marice ka tsara raka'a nawa, biyu, shikenan. A yini da haka ake. To a lokacin me da menene aka halitta, ni aka haramta. Ashe dan wani yayi wani abu a wannan lokacin, annabi sai ya mashi shiru, ba ka kafa hujja da wannan, saboda lokacin ba a fara shar'anta wani abu guda ɗaya ba ma tukunna. Jama'a muna ganewa, tunda annabi sai bayan ya zauna a Madina ne sannan aka shar'anta kiran sallah a yi shi kowace unguwa, sa'annan aka shar'anta kaza, aka shar'anta kaza, aka shar'anta, amma karin farko sallah ce kadai ake yi, banda ita babu komai. Kuma sallar raka'a nawa? Biyu. Yanzu kai ka zo kai raka'a biyu da sai shikenan da marice ka ƙara raka'a biyu ka ce kai sallolin yini, wa zai yadda da kai? Ai kaga da ka zo sai a ce a wannan to ɗayan biyu, in dai ba mahaukaci ba ne to jahili ne na gidan gaba. Yawwa, don shari'a ta riga ta wanke duk abin da yake baya da kyau, ta tabbatar da lafiyayye. Muna ganewa. To yanzu in ka kalli wannan, sai ka ɗauki wannan kokowar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, sai ka haɗa ta da kokowar ƙasanmu mu wadda ake, wadda yau aka ce an buɗe kokowa a Nijar ko? Wadda kokowa yanzu wagga da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin hashi kafirin wancan babu wanda ke da laya ko karbu a jikinsa. Kaga na ɗaya kenan, shi kafirin kafircin shi na ina ne kaɗai? Na zuciya ne. Allah abbe yarda da ya bauta ma ba, amma ya san akwai Allah ko? Shi ma za a ce ‘yan koko ma ai haka. To amma su shirka su ya take ta kararati. Matsalar koko ƙasar mu shirka. Dole duk wani ɗan kokowa mushriki ne. Ba ka samun guda ɗaya wanda zai ce shi cikin tsarin shi babu shirka. Dole sai an nemo taimako ga aljani ko kuma wurin bokaye. Ai ka san wannan jazamin ne, abu ne wanda la shakka fihi. Wannan matsala ta farko kenan. Sannan ta biyu, duk wani dan kokowa sawa'un mai rai ko wanda ya mutu yana nan cikin shirkan nan ba a tuba ba.
dalla Allah inda ka ga lokacin da za a yi wannan budin za ka ga mushrikan tsohon yan kokowa da sauransu suna nan kan bakansu, murna ma suke suna nuna muna nan akan abin da muke tun jiya har yau ma haka ne. Kokowa ta daina da shi amma har yanzu yana nan, dan in wani sabon dan kokowa ya zo zai shiga zai ce zo in baka nau'in asiri kaza, maimakon ka tsufa dattijantaka ta kama ka tare a fadarwa, a fadar Allah ka yi watsi da kayan tsafin, babu wannan maganar, saboda shi bai da hanyar cin abinci sai wannan ta shirka. Kaga ɗaya kenan. Na biyu, sannan kokowar tana haifar da ni gaba tsakanin 'yan kokowar, kowa so yake ya gama da ɗan uwansa. Amma kaga wannan kokowar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tunanin wani ya gama da wani, ya hallaka shi ma in ta kama, ya tura masa aljani ya kashe shi ko ya yi masa sihirin da zai hallaka gaba ɗaya. Akwai wannan a cikin wannan. Shi wannan kawai fawa ce ake so a gwadi, kaga ya sha bamban da wancan. Sannan kuma wannan ba a ce ba wani cikinsu ya yi tsirara ba, ya tube ana ganin suturar jikinsa. Mu kuma kaga yan kokowar mu dole sai ka hito abin da kake da shi, kawai ɗaurin kwankwasonka, amma komai naka a fili ne, ana ganin tumbinka, wanda wannan haramun ne ganin nan wajen in ba ga matarka kadai ba. Amma yan kokowar mu duk ga wannan akwai shi. Kuma sannan ana sa kuɗi, wannan sa kuɗin da ake yi kuma ya saba ma shari'a, ya saba ma karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ana karɓar kuɗi ne, ana sa ma 'yan kokowa kuɗi suna kokowa wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Hasali ma wannan kuɗin da ake sa musu kuɗaɗe da yawa ake kashewa, banda talakawa wanda take sawa, ita ma kuma hukuma tana sa nata, wanda duka kuskure ne. Daga wani gari wani mutum bai taɓa taimakon addini da dalar shi ba, amma sai ya kira ya ce ya ba ɗan kokowa na kaza miliyan kaza, kuma wallahi bai taɓa ɗaukar nauyin maraya guda ɗaya ba a unguwarsu, kuma yana da kuɗi, amma yanzu zai ba ɗan kokowa saboda ɗan kokowar na garinsu ne. Kaga akwai matsala ta mi, ta ta'assubanci, ta ƙabilanci, duk akwai wannan matsalar cikin kokowa, ko babu ita? Dukkaninmu nan kowa ya sani, in ni maraɗi nake, in ina ra'ayin 'yan kokowa to 'yan maraɗi nake so su yi, su ci, su yi galaba. In kai tawa kake, 'yan tawa kake so. Ba mai ƙamnar juna, duk da an ce wasa ce kuma ƙarya ce. Wasa ce amma cikinta akwai gaba, akwai bala'i wanda Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Kuɗaɗen da ake zubawa da gwamnati ta sashi wani ɓangare na lahiya, na likita ko abin da ya kama da haka, ko ɗaukar ɗawainiyar wasu waɗanda ba su da aiki ko abin da ya kama da haka, da ya fi. Ko wasa a cikin noman shinkawa da muke ta alheri, shinkawa a lokacin da aka yi juyin mulki tana jika 20 ba wani abu, yanzu ta dawo jika 10. Sai a kara ma manoma mana wannan kuɗin miliyoyin, ya fi alkhairi da wannan. Alaikum salam. To ka ji ma abin da yake da ƙarin hatsari wanda sun jefa kowa a ciki. Idan lokacin sallah ya ana tsaka kokowar, tun daga shi alƙalin kokowar, albitir kenan ko, da kuma masu kallo, ko ba haka ba, a filin kokowar, da masu kallo a cikin Nijar ta hanyar kallon talbijin, gaba ɗaya in lokacin sallah aka ce hayya ala sala, ba mai bari ya tafi ina sallah illa man rahimallah. Wallahi sai wanda Allah ta'ala kaɗai ya marhama suke saki. Kuma wannan gabar ta tsakanin 'yan kokowa ba ta tsaye tsakanin 'yan kokowa ba, har munin kuma cikin al'umma kuma akwai gabar. Idan kai kana son aibo, wancan yana son kwankwaso, wancan yana son kyaushe, to akwai matsala tsakaninku. Dan ba ka kauna a rinjayi naka, shi ma bai kaunar a rinjayi nashi, kuma sai ka samu cikin gida guda, uba wane yake so, ɗan shi kuma wane yake so, kuma ana nan haka, ana kallon talbijin tsakanin uwa da ɗaya, ana gyar. Wallahi malam, dan haka gwamnati wallahi ki ji tsoron Allah, na rantsi da Allah ki yadda hannunki daga ciki, in ba haka ba duk zunubin da ake ciki wallahi ki za a tsida gaban Allah. Ko kai baka yarda ba? Duk wanda aka ba shugabanci yake wakilta al'umma, aya ka'ida duk wanda aka ce shugaba ne, abu nawa ake so ya tsare mana? Ba guda 5 ba? Aha, ya tsare mana addinin. Cikin kokowa kuma akwai keta alfarma addinin, ko ba haka bane?
a tsare mana dukiyanmu, cikin kokowa kuma akwai keta alfarman dukiyanmu, a tsare mana mutuncinmu, cikin kokowa kuma akwai keta mutuncinmu, a tsare mana hankalinmu, cikin kokowa kuma akwai keta tunanin hankalinmu. Ba haka ba ne? Zaman lafiya, to cikin zaman lafiya da lafiya, cikin kokowa da akwai shi zaman lafiya ake yi. Wanda bai sani ba, wanda shi ba abin da ya sha mai kai gani yake a wannan shi ma yake kawo zaman lafiya, alhali matsala ce. Allah ka shiryar da mu. Don haka ya kamata jama'a, wallahi wanda yake tunanin cikin samari masu jin karfi a jika yana tunanin ya shiga kokowa, kare ya shiga, saboda akwai matsala, bala'i ke da kai ciki mai girman gaske. Allah ka yayi mana. Sannan malam yace wal hikmatu fi hathar al jawab ar rahni wa akhdhihi fi thalathati al madhkurati fi al hadith faqat. Yace hikimar da ta sa aka takaice iya sa kuɗi da kuma karɓar kuɗi cikin nau'i guda uku wayanda aka ambata cikin hadisi su kaɗai, hiya hikimar ita ce anna hadhihi thalathata, lalle waɗannan nau'ikan guda uku, tseren doki ko tseren raƙumi ko kuma tsere na harbi, zawatu athrin fil jihadi, suna da tasiri, suna da asali a cikin yaƙi. Duk wanda ya iya wato gudu akan doki, ya ƙware, ya zama ƙwararren mahayin doki, to in yaƙi ya zo ya zama soji, kaga za a ci nasara. Haka wanda ya iya wancan, shi kuma balantana kuma wanda ya iya kibiya ko ya iya mashi ko ya iya bindiga, uwa uba kenan. Tunda wanda ya iya kibiya da ya girmi waɗannan, ya girmi mahayin doki soja, ya girmi mahayin raƙumi soja, ko wanda ya iya hawan mashin, ko wanda ya iya hawan mota, wanda ya iya hawan shar da kwamba, me yake da ni ake ce da ita igwa, wanda duk wannan ya ƙware, wanda ya iya harbi duk ya girme shi, saboda shi ma harbi matsayin shi daban ne. An gane ku? Wannan kenan wannan suna da asali cikin harakar yaƙi. Wa amma ma adaha min anwa'ir riyadat, amma wanda ba waɗannan ba daga cikin nau'ikan kayan motsa jiki dukansu, fala athara laha fihi, ba su da wani tasiri, ba su da wani asali cikin yaƙi. Li'anna al-jihada ya'tamidu ala rukubil kayli wal ibli wa ala raniya bis-sihami, domin shi yaƙi yana dogaro ne akan wato dawaki da kuma hawan raƙumma da kuma ainihin harbi da makamai, wato ɓangaren kibiya ko mashi ko a ce bindiga. Kaga wannan suna da alaƙa da yaƙi, amma wayancan sauran duk ba su da alaƙa da yaƙi. An gane ku? Sannan sai ya ce wa in qisatid dabbabatul yawma wat ta'iratu ala al-ibli wal khayli wato li sihhatil musabaqa bainaha wa jaza akhdhu ar-rahn fiha lima laha min atharin kabirin fil jihadi. Yace idan ko aka kiyasta wato dabbabat, shine sharbe kwamba ko a ce igwa, mota igwa wannan wadda muke da ita a yau, da kuma jirage waɗanda ake hawa a yau, drum in nan irin wanda ake cewa shine abin da ake ji takama in mutane suna da miliyoyinsu, shine suna da ƙarfi, ko ba haka ba, da sauran makamai waɗancan in an kiyasta su a yau da ainihin amfani da doki ko kuma raƙumi, to ya inganta a iya yin musabaka da su, wato tsakaninsu, kuma a iya sa kuɗi kuma a karɓa, saboda abin da ke tare da waɗannan duka da aka ambata suna da gurbi a cikin harkar yaƙi, allazi huwa al-maqsudu min sa'ir riyadatil badaniya, wanda yaƙi kuma shine manufar da ake so a cimma daga sauran dukkanin hanyoyin motsa jiki waɗanda shari'ar musulunci take cewa ai makasudi dan a gyara tsarin yaƙi. Kama annahu law adhina ash-shari'u fi akhdh ar-rahn min anwa'ir riyadat ghayra thalathati al-madhkura fil hadithi, kama yadda da a ce shari'ar musulunci ta yi izini, da a ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama
an iya karɓar kuɗi cikin sauran nau'ikan ababe na motsa jiki banda waɗannan guda uku da hadisi ya ambata, lattakhadha ba'dun nasir riyadati mihnatan ya'ishuna biha wa yaktasibuna ar-rizqa biwasatatiha. Da sauran mutane sun shiga cikin harkokin wato ababen motsa jiki daban-daban su mayar da shi shine ma aikinsu, wanda ciki za su dinga samun kuɗin rayuwarsu a ciki, su dinga tara arziki ta hanyar aikata wannan abu. Amma shari'a ba ta yadda ba. Malami nawa ka ji an ce ɗan kokowa ne? Ka taɓa jin malami ɗan kokowa? Duk da akwai malamai 'yan kokowa masu zuwa su buɗe hilin kokowa, 'yan kokowa ne, bai ko baka yarda ba. Masu addu'a, malamin da zai zo ya yi haka, Allahumma ja'alna fi firdausul menene, fi firdausul a'la, a hilin kokowa cikin shirka dumu kuma Allahumma wafiqna li dukhulil jannatil firdausi. Ta ina kana cikin jinin shirka da kai ka zowa kai a matsayin wai kai ba ruwanka, kuɗi kake nema, ka hallaka kanka. ya ko ina ne aka ce ka nemi kuɗi ka ci su? Kowane hanya ne shari'a ta yadda ka samu kuɗi ka yi amfani da su? Kamar yanzu ne sai ka yi sallah ba alwala, ko ka yi sallah cikin ƙasa guri wanda aka sata, ya sunan sallar? In ma ya birge gwamnati, amma ya ma'alla lai, saboda nan ba muhallin ba ne. Da zai ce ai taron musulmi ne suka taru, to wa'yansu iri masu kyau ne, amma me ya tara su? Ba jabin musulmi ba ne, a kaddara ba musulmi ba ne jabu, musulmi ne gangariya, amma me ya tara su? Me ya tara su? Taron da aka yi wani haraka ce wadda tsafi ne abu na farko, shine fireme me yake da suna, tushen abin shine abu na farko, tsahi ne yake wato cika aiki a taron, kuma sai kuka zo ingantattun musulmi kuka mara mishi baya. Ina to aqida ta suwa za ku so, suwa ne za ku ki? Su dai yan ga yan kokowa mushrikai ne, innamal mushrikuna najasun, mushrikai kazanta ne, kuma yan kokowa mushrikai ne. Sai kuka zo ku masu aqida ta kware kuka ce ku yi mu ji daɗi, kamar yadda Bahaushe yake cewa ka ce ba ka cin kare, amma ga rogon ka a kara ma cikin dahuwan naman shi, bai cin karewa, amma dai shi ga rogon shi a sami cikin miya, in ya dahu a tsami a bashi rogon shi ba ruwan shi da nama. Yau ka fila, kai ne ma asalin wanda ya ce ai naman kara, saboda romo ka sha, ba sai a cinye nama ba, ko ma ana kokowa kan romo. A shi haka shi a wajen shi ba matsala ba ne. Haba malam, saboda Allah sai mun gyara. Sannan sai ce, wa inda idin, a daidai wannan lokacin ne inda a ce shari'a ta ba da dama duk wani wanda ya iya wani ɓangare ya dage ya iya neman kuɗi da shi, da an samu izini daga shari'a, shine yunsal gharadul ashariful ladhi shuri'at ar-riyadatu li ajali. Da sai a manta da babban bukata wadda take madaukakiya, wadda saboda ita ne aka shar'anta wasan motsa jikin dan ita ce mi wato samun karfi, shine wa huwal wato at-taqwi alal jihad min ajali wato ihqaqil haqqi wa ibtalil batil fil ard, wanda shine a samu karfi, a samu wato yake da suna tsayuwa cikakkiya, a samu karfi akan aje a yaki, a dalilin a samu tabbatar da gaskiya da kuma rusa ƙarya fil ardi a bayan ƙasa, wa zalika bi an yi ubadallahu wahdahu, wannan shine a bauta ma Allah shi kadai, ko ba haka bane, wa yastaqama ala shari'ihi, kuma a tsayu akan shari'a sa hatta yas'adan nasu fi dunyahum wa ukhrahum, an mutane su samu su arzita cikin rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira, wala yashqu, ba za su hallaka ba za su taɓe ba. To kaga inda an shar'anta a ce kowa ya yi wannan, zaka ga mutane suna yin wannan.
da mu akwai musabaka wadda wasu daga cikin mutanenmu suna ne da hankali a kanta. Yanzu ba ka gani ba, a nan abu uku nake so in faɗi. Abu na farko shi ne muna da mutane waɗanda suke yaransu suna zuwa lakwal, in sun je lakwal da safe, amma da yamma maimakon su kai su makarantar islamiyya sai a kai su wajen taekwondo, ko ba haka bane? Maimakon ya je da shi makaranta saboda ya ga a Nijar taekwondo tana ɗanci, ko ba haka ba? An ce wane ne kwanaki ya yi gudu ya yi na ɗaya alfaga, shi ma ɗan shi ya dage ya zama alfaga. Taho in buge ka. Kaga muna da wagga matsala ce mai zaman kanta. Na biyu, gwamnati Allah ya saka mata da alkhairi ta mai da saukar karatun yara ya zama sauka ɗaya, ko ba haka ba? To amma ina matsala kuma ta biyu take nan shine ɓangaren kuma malamai waɗannan na boko, su kuma mushanni, su kuma matsalar su ce wannan, kuma su kuma sun kirkiri wasu kurakurai kur na marice sun samu yara. Wai ka san akwai ga matsala kowa bai, kowa ya san da ita, da mushannin da uwaye kowa ya haka. Uwaye sun zura idanu, mu ya muka iya awon ga jarababbun malamai haka, jarababbi za a ce musu koko. To dai gwamnati ba ita ta sanya ba, gwamnati ta hana, amma saboda bala'i malamai sai sun sa an yi wanka, wanda wannan wallahi cin amana ne. Ka yi iyaka abin da za ka yi, ba ina ce model ake baka a ce daga nan zuwa wata kaza ka karkare shi, ko ba haka ba? Zo ka yi tsakaninka da Allah, amma lokacin da ba naka ba kawai kakka shiga ciki, don wannan wallahi turamfe ne ga matasanmu da suke tasowa. Wannan matsala ce, problem ce, bai da kyau kwata-kwata. Da iyaye da mushanni ku ji tsoron Allah. Dan mu dama an yi magana za a ce mai gyara mace muke magana, malami ne kai ke kyale shi, malamin makaranta ne shi, an watsar da ɗalibansa ne, akwai matsala. Yanzu misali, ai kaga nan garin muke yanzu, ba muna nan garin gaba, ka nuna mana yaro guda 5 ko 6 waɗanda suke a nan ga aka haife su zuƙwaƙwararrun yara waɗanda suna iya wakiltar mutanen nan garin ɓangaren abin da ya shafi addini. Muna da su, duk iyayen kowa nashi so yake da ya zama kawai ɗan boko wanda zai samu kuɗi, amma ba mu da waɗanda kawai an gina su don addini. Guda nawa muke da su? Kai Alhaji, guda nawa muke da su? Na? Da Allah muna da su zakwakurai waɗanda duk inda ka taɓa su suna iya magana kan addini, wakilan addini. Guda nawa muke da su? A ka ce mana ba su da yawa, ni ban san ko guda ba, kai kana ce mana ba su da yawa. Ko kai ka taba ganin guda, yaro guda wanda za a kawo gaba a ce dinga hallale matsala, wanda yana nan yanzu an ware shan roman shi, ina yake? Akwai, amma bangaren turanci ne wannan ba iyaka, har da masu difilam ta banza tana nan an rankatakaf, an yi karatun an koma an yi zugum, amma ɓangaren addini babu. Larura ce ko ba larura ba? Ta komi tashin hankali. Yanzu dibo cikin tayyammu wanga alajin da ya kwanta jiya ya mutu ko shekaran jiya, yanzu wane za mu zuwa ya ciki gurbin shi, ina yake? Cikin tayyamma ta malamai ina yake? Dibo Shak Awwal da ya rasu ba a cike gurbi ba, Malam Idrisa da ya rasu ba a cike gurbi ba, yanzu wanga shi ma da ya rasu jiya ba a cike gurbi ba. Malam Sani shi kuma ya mamu wata iri, ya tafi garinsu, shi kuma saboda Allah mu mun mai uzuri. Malam Sani inda ya koma alhamdulillah yana jihadi yadda ya kamata, don ko ni ma an ta samu wata dama irin wannan arcewa zan yi nima. Yau baka sani ba ke, shi yasa muke damuwa nanan a samu nanan su kafu, wanda ba nanan ba ne tana iya ya gusa, amma nanan shi nan ne dama duk Nijar ba inda yake hange kamar nan, ko ma ka kai shi wani wuri ina yake so ya dawo nan.
sai in wanda yana da manufa irin ta ruhi na cewa bari ni so nake rayuwata in gina ta a matsayin muhajir, na bar gidanmu so nake Allah ya bani irin ladan waɗanda suka hijira dan addini, na bar gidanmu ban bukata komai, to in wannan ne kaga da yar dama dama. Gaskiya sai mun gyara. Muna ji da kyau ko? To sai ce wannan madda ta kare da take magana akan abin da ya halitta a sa kuɗi ciki da wanda kuma bai halitta a sa kuɗi ciki ba, bangaren abin da ya shafi tsere. Kaga ko kowa ai tsere ce ko? Na ɗaya ake so a samu daga cikin jawoyin nan da na biyu da na uku, to haramun ne sa kuɗi a nan fagen. To na biyu sai ce almadatu thalitha, madda ta uku, fi kayfiyati wada'ir rahimi, wato fi sidaqi wal munabala, wato cikin kaifiyar tsarin sifar yadda ake sa kuɗi cikin ɓangaren abin da ya shafi tsira ɗin da kuma abin da ya shafi wato ɓangaren a zo a gwabza a ga wane ne ya fi zama ƙwararren maharbi. Ya ce innal wato aula fi wada irrahimi fi sidaqi wal munadalati aw wato an tada'ahu al-hukumatu aw jam'iyyatun khairiyatun aw ba'd al-afrad al-muhsinina, wayanda suke da haƙƙi suka fi cancanta su ɗora kuɗi ɓangaren abin da ya shafi irin wannan ɓangarori na ƙoƙarin motsa jiki da kuma wasa jiki don a ƙware a iya, ta yadda ko da wani abu ya taso za mu iya kare kanmu a cikin tsarin wato tsaron ƙasanmu, wanda ya kamata su sa kuɗi a nan fagen ɓangaren kokowa afuwan ba kokowa ba, Allah ya sawaka, ɓangaren harbi da ɓangaren tseren doki da ɓangaren tseren raƙumi, yawa wanda suke da haƙƙi na farko su ne ainihin hukuma, su ne suke da haƙƙi na farko. Hukuma ce ya kamata ta sa wannan. In hukuma ta ƙiya, to sai a samu wata jam'iyya ta khairiyya, wata ƙungiya wadda ta haɗu take ayyuka na alkhairi, sai ita wannan ƙungiyar ta sa kuɗi ta ce muna son mu tara kaza waɗanda za su zo su yi kaza, mun sa kuɗi wanda ya na ɗaya da na biyu da na biyu mu muka sa na biyu kenan. Ko kuma in wannan su ma jam'iyyoyin babu wanda ya yi, to sai ɗaiɗaikun mutane masu kyautatawa ga al'umma, wani ƙaton mai kuɗi ya ce to ni yanzu ina so zan zo in sa kuɗi na, amma so nake a nemo min mahaya guda 100 su yi tsere, zan sa wato me yake da suna kado guda 10, kaga dai mutum 100 kado guda nawa, guda 10, wanda ya yi fireme ka ce ka bashi 'yan miliyan menene bayan 'yan miliyan sai a zo 700 ko 800 satsan mil sai a sake zuwa sankisan mil sai a sake zuwa sai a sake zuwa haka har aka yi wanda za a bashi dala 50 jika 50 shikenan. To kaga wani mutum sai yi wannan don a samu masu yin wannan, amma ya ce wa dalika wannan ko an ce wa'annan su suke da haƙƙi liya khaluwa min kulli wato shubhatin, dan abin yake banta daga dukkanin kowace shubha, wayata mahadu litashji'il khalis alladhi la yuradu bihi illa targibu fil i'dad lil jihad, dan ya zamanto wannan tsarin ya kumshi ba wani abu ake bukata cikinsa ba, ƙarfafawa ce ke ɓantacciya wadda a ciki ba wani abu da ake nufi da ita sai kwaɗaitarwa akan yin tanadi da shiri don yaƙi ko da zai zo, don wannan ake bukata. Wa ma haza, tare da haka, fa innahu la ba'atha, haƙiƙa babu laifi an yada arrahana ahadul mutasadiqina, ɗaya daga cikin waɗanda za a yi tseren ya sa kuɗi shi da kansa, awul mutanadilina, ko kuma wanda za su yi ɓangaren abin da ya shafi koyon harbi, wanda za su yi tseren wane ne ya fi iya harbi, ka an ya ƙula a haduhu mali sahibi, kamar ɗaya daga cikin masu koyon harbin ya ce ma ɗayansa in sabaktani falaka minni asharatu aw mi'atu dinarin mathalan, in ka tsere min kai galaba a kaina kana da dinari 10 ko kuma kana da dinari 100, kamar yanzu mutum ya ce in dai ka tsere min kana da jika 100,
ko kuma kana da miliyan guda. Wa jadal jamhurin malamai sun halitta an yada a kullun minal mutasabiqin rahana, dukkan waɗanda za su yi tseren wato me yake da suna guda biyu sai su sa kuɗi dukkan su, yace amma in adakhala thalithan ma'ahuma, idan sun sa na uku tare da su, da wane ne za su gwamza, sai wane ya sa 500 wane ma ya sa 500, sai a ɗauko wanda shi baya da kodala, ce kai ma kawo dokinka zo mu haɗu da kai za a yi tseren, in ka tsere mu kace ba abin da ya sha mu kai, ba mu da larura. Kaga wannan babu wani abu da yake wanda zai kawo kulli ko bakin ciki ko wani abu daga ciki, tunda an sa wanda baya da mami ko sisi a ciki, kaga akwai manuwa waccan dai da ake so kenan a ciki. Amma duk tseren da ake yanzu irin wannan ci ai kaga ba irin ta bace. Shine sai yace wato ala an yada'a huwa shay'an, ala alla yada'a huwa shay'an, akan shi ba zai sa komai ba. Wa hadha ra'ayi Sa'id bin Musayyib, amma wannan ra'ayi ne na Sa'id bin Musayyib, ɗaya daga cikin wato tabi'ai. Wa haka ne ko wa abahu Malikun, amma Malik yace sam shi bai yadda da wannan ba. Malik yayi jifa da wannan yace sam ina, wa radiyahu akharuna, amma sauran wasu malamai sun yadda da wannan, amma Malik yace sam wannan kai, wannan duk yana cikin wa'ancan ababan. An gane ku? To ka san malikiya su suna da tsari na saddar zari'a, suna da tsari na rufe hanyoyin banna, duk wani abu da zai iya kawo a samu banna to kawai malikiya in ta haka ta ce kai wannan abin an iya samun mushkila, kawai sai a sami sai mai kurwa ce ban da kaza, a bar shi kawai. Me yasa? Saboda kaza. An gane ku? Wani lokaci wanda bai gane ba in ya karanta abubuwan malikiya sai ya ce bari ya mata raddi, shi kuma ba raddi za ka mata ba, ita tana da abin da ta tsaya ta yi nazari a kai tukunna sannan ta ce kaza da kaza, amma ba raddi ake ba. Malikiya nan ta ce kaza, Allah ya musu jin kai da rahama, amma ba shi bane daidai, kaza ne daidai. Kaga ba wulakanci ba cin mutunci a ce ma ka ce ɗan malikiya ka kausasa. A kai ma da an jiyo duk kana da kurakuran da za a bige ka, wanda ko shedawa ba za ka yi ba, su sai an yi taron dangi da kyar a tunkuɗe su, kai kuma baka kai ba ma. Muna da wannan aika ga cikin malamanmu ko, wanda kawai da haka duk kowa so yake watsa mai ƙasa ya ce bai iya ba, shi kada ya iya, na wannan bai da kyau. Cikin malamanmu sababbin yara, sababbin malamai, baka ji ba wani cikin sababbin malamai 'yan Najeriya nan, wani sabon malami mai ji da kanshi mai ilimi, ga ilimi amma akwai matsala wajen kokarin tabbatar da akida, kuma akidan ma kanta aka watsar da ita. Wai kaji inda yace shi dai a matsayinsa shi yana fatan kar Allah ya kai shi matsayin da sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya cice shi a ranar lahira, kar Allah ya kai shi wannan matsayin. Kuma duk kokarin wai tabbatar da menene aqida da tauhidi, wajen haka ne sai aka bangare tauhidin ma aka yi watsi da shi. Libya yake ku? Libya yake. To ai ka ji matsala yanzu fi ranar kiyama fa ba wai ni ko kai ko shi ko mu duka ba, annabawa ma kaf ɗinsu sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi tsaye ya je gurin Allah, an ba Allah hakuri, ubangiji ka haƙura ka tausaya mamu, a yi sujjada ma Allah, a yi masa kirari wanda Allah zai ma annabi ilhama ta lafizzan da zai ma Allah kirari da su. In ya gama sai Allah ya ce mu annabi sallallahu alaihi wasallama Muhammad irfa ra'saka, ina ga yamance da wanka, ya kai annabi Muhammad dauko kanka. In ya dago kanshi sai Allah subhanahu wata'ala ya ce da shi sal toba, tambayi abin da kake so za a baka, wasfa tushaffa, nemi ceto za a baka ceto.
sai ya ce ni ummati. To kai kana cikin ummati ko ba ka ciki? Akaramakallahu, ko ba haka bane? Ai ka san ranar kiyama kowa tashi zai dinga cewa nafsi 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 nafsi, amma annabi shine yake cewa ummati ummati. Kai cewa kake ta kankawa, amma kace ba ka san ka hita daga wannan ta kanka din, ba ka so a hidda ka daga ta kanka kuma ba ta hidda ka. Allah ka shiryar da mu, Allah ka kare mu ta lalabiya. Akwai matsaloli wallahi, shi yasa sai an dinga bi a hankali. Ko Allah ya baka ilimi, bi a hankali, kar ka mayar da tunaninka kai kokarin ka bari kai ka sa kanka cikin harkar rududu wannan. Duk wanda ya wani kuskure sai ka mai mishi raddi ka ce bai iya ba, akwai matsala. Wai ka san abin da mutanen mu ba sa ganewa, wannan dan uwanka ne ahlus sunna ne, yana da kurakure cikin da'awa, yi kokarin ganar da shi cikin hikima, saboda in ka sa ya daina da'awa bangaren da yake kai ba ka iya gani aikin da yake kai kaɗai. Wai kuna gane wannan? Akwai buwar da ya tsare wadda shi ke shayar da ita ruwa, in kuma bayanan kai ba ka iya zuwa ka wakilci wannan wajen, kuma ka ce bai iya ba, sakare ne shi, kuma baka kawo madadin shi ba a wajen. Da Allah baka zo da matsala ba. Kaga magabata ba haka suke ba, wayanda suka wuce ba haka suke. Wanda bai gane ba ganar da shi ake. Ɗalibin ilimi in ya taso yana kokari, yana da hamasa, sai a karfafe shi, a bashi shawarwari. Haka ake yi. Alaikum salam. Shi ne to ai shi ne abinda su matasanmu ba su gane ba. Problem ke sai da yadda ka yi karatu ka kware, ka je ka yi jami'a ka kare. Yanzu ba muna da wanda sun yi Madina ba, ai kaga dai wanda ya yi Madina ai yana da ido a cikin karatu. Ba ka ce mai bai san karatu ba, ko ba haka ba, amma fagen da'awa sai an koya mashi. Wallahi ko da da'awa ka je ka karanto, in ka zo nan sai an koya ma, kuma sai ka zo ka bi waɗanda suke yin ta yau da gobe, ka ga wani usulubi suke yi a ci nasara, sannan ka koye shi. In ya so in kana da hikimar da za ka ƙara a ciki ka ƙara, amma ba wai kawai don ka yi karatu ba ka zo kana cewa kunan duk yan wuta ne saboda na ga kuna da kaza da kaza, kuma nan kaza da kaza da kaza, duk kowa ka kware shi. Ba haka ba ake. An gane ku? Yanzu ba muna da babban malami ba, imamu wancan me yake da suna Madakali, Allah ya ji kanshi da rahama, ko kuma Amanul Jami, Allah ya ji kansu da rahama. Ai kaga malamai ne da suka yi wa musulunci aiki fiye da yadda kake tsammani. Amma yanzu duk waɗanda suke ƙoƙarin suna cewa suna bin mazhabin waɗannan malaman, suna bin usulubinsu, to suna yin abin da malaman ba irin shi suka yi ba. Kullum in kai ba salafe ne, so ake ka saki fuska ga waɗanda ba salafawa ba su shigo, amma sai ka kulla ƙofa ka ce ban ma'amala da kowa sai ba salafe ɗaya tak. To kuma nan garin ba salafe ɗa uku ne, sai wancan ya mutu sai a ragawa. Kai kadai za ka yi ta zama, kai kadai za ka addini. Dole sai ka yi ma'amala da mutane. Ba a ce ka zo ka haɗu da 'yan bid'a ba ku zama 'yan bid'a. A shi dan bid'a da ka yi ma'amala da shi illa zai maka. Ba a ce ka yi haka ba. A'a, ma'amala ta duniya wannan daban, haraka addini babu alaka. Amma sai da sayarwa, ko karuwa ta zo shagon ka za ta sai wani abu, sai ka ce ba ka sai da mata, sayar mata za ka yi, ina ruwanka. Karuwancinta daban, ma'amalar addini kuma daban. Shine abin da mutane ba mu gane. Wallahu alam. Nan za mu dakata kenan. Abin da muka karanta Allah ya sa mu cikin mizanul hasanat, inda muke da kurakure Allah ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bangaren abin da ya shafi tambaya, ko da akwai wanda yake da tambaya guda ɗaya. Alaikum salam.
ya ce tambaye shi ɓangaren gudu na ƙafa da ake yi, wanda gwamnati tana iya ware wani gari sai ta sa kuɗi, ta sa firi, ta ce a tattaro 'yan ƙasa su haɗu wajen su yi tseren gudu. To shi wannan yana cikin wanda mai laifi ne ko baya da laifi? Mun ambata cikin karatu aka ce baya da laifi ko? Yawa, mun ambata cewa baya da laifi, sai dai abinda muka ambata cikin karatu bai halitta a sa kuɗi ciki, amma bai da laifi, amma sa kuɗin shine yake da wata fuska haka. To shi ina in kamar an sa wannan kuɗin ne saboda me yake da suna kamar yadda wannan shine manufar kokowa, an sa asalin kokowa ne don 'yan ƙasar Nijar su samu sanayya da juna, a samu haɗin kai, a gane juna, aka ce shine asalin gina harkar kokowa. Shi ma dai aka sa kuɗin hukuma ta sa, shi ma yanda wannan ya koma shi ma haka zai koma. Nan ne problem take. Abin da ake cikin kokowa shi ma sai an dawo ana yin shi ciki, kuma ana yi ma yanzu, kai ne dai baka sani. Alakwal ma saboda yaronka ya zo Allah ya sa yana da kwakwalwa, ya yi fireme da santir, aka mai tsagi, aka lalata shi, aka maida ya babalantana, aka maida ya baya, ya zama yanzu da ya je lakwal kawai shi kenan ya lalace, baya da unhwanin komai, balantana kuma abinda dama sai an ruga da gudu. Ai kaga nan za a yi aiki da aljannu, tunda mu kasar tamu kasan akwai matsala, akwai waɗanda suke ganin aljannu su ne sirrin cin nasara a rayuwa. Kenan wani bangare an ce bai da matsala, mu bangaren mu gaskiya sai ya samu matsala, saboda muna da wagga matsalar. Ba kowa bane ya yadda da yayi abu tsakanin shi da Allah, mu a cikin tafiya hakan muna da wagga larura, kuma kowa ya san wannan. Yarinya yar karama wallahi bai kai sati ba, wata ta kira wani take ce mani suna da yarinya tunda aka sa ta lakwal, yarinyan nan tana samun yake da suna zo, tana samun din aka yi jarabawa tana samun muwayen da kyau da kyau. Yanzu ran nan kawai sai ta yi fireme da santir. To a cikin yaran ekol ɗin ashe akwai wasu ɗiyan irin bokayen nan, kasan muna da wani yanki wanda ke da bokaye zalla a nan Nijar, in gaye garin koko in kyali, bokaye ne zalla a garin. To ashe yarinya cikin yaran da take shiga gabansu ɗiyan waɗannan ne. To kai sai yaran cikinsu sai suka yi sa'in sa da ita kaza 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 kaza. Yanzu da ta dawo gida kawai shi kenan, da ta kwanta bacci ko da ta tashi ta shiga cikin yanayi sai a hankali, har zuwa yanzu yarinyar bata samu lafiya ba, an sihirce ta saboda ta kere ɗiyan matsawan garin, ta yi su karatu. Ita kuma tana da wanda yake kula da ita. Ita wannan matar da take yarinyar take hannunta madan ce ta ekwal. In ta dawo daga alkwal za ta kashe lokaci ta yi tsarin yake da suna tahdirin dars inta, mene kuke ce ma tahdirin dars, ta yi abinda referason ta yi nata, kuma ta yi na yarinya tun da in ta zo lakwal din da tana da wanda yake kula da ita da kyau, kuma wanda ya san abin da ake, kaga dole ta samu to sai aka mata sihiri, shikenan yanzu kaga wagga matsala ce. Allah ka kiyaye mu. Dan haka akwai matsala gaskiya, mutane a ji tsoron Allah, a daina tura ma mutane aljannu, shikenan da ta tela kwaltawa. Allah ka kiyashe mu, ka tsare mu, ka tsare mana iyalan mu da zuri'an mu da al'umman mu gaba daya. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.